akwai saurayin ki zai zo ko karfe nawa yace zai zo karfe 4 to ki entertain saurayin ki ni akwai taro da muke da shi kin ga ba kowa gidan yauwa ki lura da shi sosai ki kawo shi kacci ku tsaya nan ku zance wannan kauyanci ne zama anan da samari ana zance ku shiga nan falo ku zauna ki kawo mai lemo ki kawo mai ruwa ki mai kalma mai daɗi ki ce hello welcome darling wallahi kin gane tafiyar nan ma irin ta jan hankali sai ki dinga haka kina juyi ko ina jikinki yana rawa jikinki dinga rawa yana girgiza in ba haka ba munanan kawaye munanan mata a waje kwace samari suke yi wallahi sai kika kin fiye ringa kyau amma ta kiji saurayi yana mutuwar santa saboda ta iya kwarkwasa ki fesa turare kin ji ko ki fesa turare nan hammatar daban turaren irin wannan hammatar daban irin nan turaren daban irin nan ki fesa turare kala 10 kin ga gidan masu kuɗi ne mu ya ɗauka nan gidan ubansa ne in zai baccin rana ma akwai ɗakin baƙi ki kai shi ya huta ya ɗan baccin rana saurayin naki in ya baccin rana ke kina falo in ya leƙo ya ce ba ni ruwa in sha sai ki ɗauko ruwa a fridge sai ki so sai ki kai mishi sai ya sha sai ki fito falo ki jira shi wanka ya alwale akwai ɗakin baƙi duk ki nuna mai nan a gidan ku gidansu ne in kina wannan hesu izu son ki shi saurayi lallaba shi ake wallahi in dukkan nan naki in baka tarere saurayi wallahi tallahi ga miki wallahi tallahi sai ya wulakanta ki sai ki ga yaje yana son mummuna a can kuma duk cikin ki idan ga juyi ko ina awa good girl thank you my daughter ki juya ko ta ina ki mai sanni da zuwa ki ce hello darling ki gane ki ce welcome sir aka ake abin sai da kissa sai da kisisina Allah ya hore mana gida mai kyau da komai ta yi yanga wallahi sai ki gaje yana son wata na kaya can ya kwa yar mai kudi ce ko yan masu awara to shine ai a ka kaji a baze mai ya ci komai da komai zan fita unguwa idan da hali in ban dawo ba dare yayi ni mata wace ta tsaye da ni a can in kwana in na kwana a can nan din kuma shi ma kwana ne in ai da ɗakin baki yana iya kwana ai da ɗakin baki ke ki tafi ɗakin ki ɗakin baki ki ba shi ya kwana ai saurayin ki ne ai mai kaunar ka ne zai zo gidan da kake zan yi ta shi fira kafa kwarai fira hada shewa da dariya hada girgiza duk Allah ba fa wasa nake ba dan gidan wallahi sai ya gudu idan mota ba za a yi haka ba yawa saboda haka ki gyara ki canja kaya ma banda wannan idan yana cikin cin abinci sai ki canja kaya in kika canja kaya ki shiga ki fito ki sako atamfa ba mun yi yan kwale shi ta ba yawa ni mata wai hidimar zani in kwana ikama ni zan kwan a can sai ki ce da mai gadi in kin ga ya bin dare a rufe da kofa Allah dai ya biya mu amin ata thank you my daughter Allah bar min ke wallahi tallahi ai mu rayuwar mu ta turai ce ba ruwan mu da gutsuri tsoma idan adebo ya zo adebo in ya zo ki ce shi kuma kar ya shigo ya tsaya nan dan kina da bako ai dan gulma ne ai tsaya can daga waje ya tsaya can daga waje to thank you my baby thank you yawa da Allah ki mai waya ki ce mommy ta fita ya zo da shirin shi to shike saurayin naki to a je a so ma shiri don fesa turare kan yanzu to a dawo lafiya dan so ya tada ni ne amin sai na dawo in sha bi ta yi a rufe gida kawai ba komai ni ma na tafi tawo har kallar ayo zan zauna haka ne Allah na tuba alƙura ba zan zauna haka sauran ƙwari na zauna haka ina Allah ba zan zauna haka ba Allah hora komai zauna a cikin gida haba ai wannan abin Qur'ani abin da zan yi ƴan mata yanzu ba za su iya ba wallahi wasu abubuwan da zan iya ƴan matan yanzu ƙarya suke wallahi abu ɗaya za su nuna mai shekarun ƙanana ne amma ni kuma zan nuna musu tsohuwar zuma ce bilal da irin mu ake magani na rantse da Allah ba a banza duk na abubuwan haka a ba banza ba